masu santa ne, ina hadimanta ne, ina zakiranta ne, ina sharifanta ne, a daga hannu sama a tafa ɗan Fatima, dan ta isa, Fatima ta isa, yanzu kuna tafin ma. Bibi, aminanka, ban gan shi ba, ban ga rawarsa ba, ban ga kuna tafi, wanda ya tafa alasa ya ga manzon Allah. Kowar rike Fatima, da za ya wulaƙanta ba, ta fi su darakta. Me kake nufi ne? Ban ga kana tafin ba, ban ga rawarka ba. Sai a man yube, ban ga yana rawa ba, ban ga tafinsa ba, amma na ga aikensa.